ina mai baki haƙuri akan wannan abin da ya faru. In Allah yadda haka ba za ta ƙara faruwa ba Madu. Dan Allah ki taimaka ki daina wannan kukan. Domin wannan kukan naki yakan saka zuciyata cewa kamar baki haƙura ba. Amma dan Allah ina mai baki haƙuri. Haka ba za ta ƙara faruwa ba. Kuma ne miki alƙawari zan ci gaba da saki farin ciki kamar yadda rayuwarmu take a baya. Ba zan ƙara saki kuka ba Madu. Dan Allah ki min aikin gafara.